wallahi ga ta wani junin waina Musa an samu Abba Ibrahim ya kama kawa Musa Abdullahi Abba Ibrahim ya kare Musa Abdullahi Kamsar da group Sani Muhammad Gida Illo wallahi Abba Ibrahim ya kara wai Kamsar da group kadibi wannan kokowa kai takance wallahi takance Zakir Danje wallahi yau an ji kokowa kai yau akwai kokowa na hili na Fale da Eswar Kadiba Zakiru ya ɗaya mata wangashi wallahi ya ɗaya mata si wasani Zakiru ya ɗaya mata si wasani an kai kuwa amma kai Zakiru ya kai ɗan sababi Zakiru idan ka ƙara shekara ana shirin wata akai wallahi Kadiba fa kai amma Zakiru ya kai ɗan sababi shi ma wallahi ku bari da Allah ku ga bidiyo yazo ku ga irin wani mugun circle tayi wanda kasa ana kalkalandar ni aka tayi liwa tayi gaba tayo baya tayi ribda ciki tayo baya kai babu da batai ba wannan kokowa ta sonta ne amma yau akwai kokowa Zakiru wallahi inda ta siyo bai ma Zakiru yawa ba kaji an koma Zakiru ya koma wallahi Zakiru ya koma wallahi Zakiru ya koma la ilaha illallah Zakiru ya koma kai Zakiru ya kai dan kokowa wallahi Zakiru dan kokowa ne kai Zakiru wallahi Zakiru ya kai dan kokowa zaman ɗakin duniya la ilaha illallah group kokowa Zakiru ya kai dan kokowa tare kirkela di sai Zakiru ya koma wallahi an yi kawa kai iyu Zakiru ya koma wallahi Zakiru ya samu baya zaman ɗakin duniya Tanzania ta barbare ya distanciation Zakiru ya samu baya Tanzania ta barbare ya distanciation Zakiru ya samu baya ta sani wallahi Zakiru ya samu baya amma Zakiru ta sani ya mai yawa wallahi Zakiru ya samu baya wallahi Zakiru ya kada